To idan muka sake komawa Najeriya, babbar kungiyar makiyaya ta Miyatta Allah Kautal Hore a Najeriya ta gudanar da wani taron haɗin gwiwa a birnin Ibadan na jihar Oyo domin magance tashe-tashen hankula tsakanin Fulani makiyaya da manoma a kudancin ƙasar. Taron na da nufin samar da mafita mai ɗorewa ga waɗannan rikice-rikice waɗanda suka haifar da asarar rayuka da dukiya mai yawa ga ɓangarorin biyu. Sai dai shugabannin Fulanin sun shirya samar da sabbin dabarun noma na zamani da kafa cibiyoyin tallata albarkar dabbobi da horar da makiyaya kan dabarun adana abincin dabbobin. Wakilinmu na Legas Umar Shehu ‘yan Leman ya tambayi Alhaji Abdullahi Bello Bodejo, shugaban kungiyar a Najeriya, dalilin su na ganawa da al'ummominsu. Alhamdulillah mun gudanar da wannan taro ne domin saboda asalin zama tare da Fulani makiyaya, ganin cewa a daidai waɗannan lokacin ake samun ɗan fitintinu nan da can tsakanin manoma tare da Fulani. Mun yi tunani mu zo mu zauna don saboda mu abin da ya shafi mahimmancin zaman lafiya da abin da ya shafi kiyaye haƙƙin masu noma, domin saboda ganin cewa daidai lokacin da ake kokarin noma, yanda ake noma haka ma Fulanin su ma suke kokarin su kyautata ma dabbobin su ci ciyawa. To haka muke kokari yanda suke kula da dabbobin su kula da harkokin gonakin da ake, don su ma suna noma. Baya ga rikici na Fulani makiyaya da kuma manoma, akwai kuma wani abu da ake zargi wanda ya shafi zargin cewa akwai waɗanda suke garkuwa da mutane da dai sauran abubuwa haka. Ko kun taɓa waɗannan batutuwa? Mun taɓo batun harkan zarge-zargen da ake wa Fulani, musamman ta ma a harkan maganan kidnapping da sauransu wanda ake ta yi. Mun haɗu da arɗawan Fulanin nan da dukkan shugabannin Fulani na wannan yanki ɗin, su ma wannan ɓangaren mun taɓo shi kwarai da gaske. Ba mu tsaya ga nan ba, mun ƙara faɗakar da su muhimmancin ilimi, saka ƴaƴa makiyaya a ilimi. Kuma maganar a bar yara mata suna zuwa kiwo, yan ƙanana su ma duk mun taɓa wannan ɓangarorin domin saboda mu ƙara wayar da su, kuma mu ƙara nesanta su ga irin waɗannan zarge-zargen da suka bayyana na musamman na satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Da yawa daga wasu daga cikin jihohin kudancin Najeriya ba sa buƙatar wato Fulani suna kiwo a dazuka da makamantansu. Shin akwai wani tsari da kuke so ku fito da shi irin na zamani wanda zai sa wato kowa dai lafiya kowane ɓangare ba tare da an samu matsala ba? Mun tattauna irin wa'annan bayanan da samar musu da irin wannan wuraren. Mun san irin wa'annan maganganun za su taso, in kuma gaya musu irin wannan. Muna goyon baya ga duk wani policy wanda gwamnati za ta iya tahowa da shi. To lallai dama mu kan a shirye muke, koko Fulanin su ma su san da cewa a shirye ke. Mun yi roƙo gaba gwamnatoci su yi ƙoƙari su samar ma Fulani wata matsaya guda ɗaya a jihohinsu. Ban sani ba ko kun taɓo batun wato ganawa da su shugabannin Yarbawa ko kuma sarakunan su da makamantansu. Mun samu sarakunan Yarbawa a wannan gurin, domin su ma sun tofa albarkacin bakin su a wannan zaman da muka yi. Alhaji Abdullahi Bello Bodejo, shugaban kungiyar makiyaya ta Miyatta Allah Kautal Hore a Najeriya.